wannan yana tambaya na ko duka kaf Kano Fulani nake nufi. Duka kaf Kano ba zai taɓa zama Fulani ba mana. An zo na tare an kusan zaman kusan ɗaya. Abu kaɗan ya rage ai. Abu kaɗan ƙiris ya rage saboda wannan Hausa Fulani da kuke ji. Ai kamar da gaske ne saboda da wuya ka ga Bahaushe da bashi da jinin Fulani, da wuya kuma ka ga Fulani da bashi da jinin Hausa. An riga an zama ɗaya. Amma tunda ana ganin cewa wani tribe yana ganin kamar ana cutar shi, kawai zaman lafiyar da za a yi shi ne za a iya yin rotational governorship. A wannan karan gwamnan da za mu fito da shi ya zama Fulani. An gama shekara 8 wanda zai sake dawowa ya zama Bahaushe. Haka ana yin shi ma ko a Niger State. Za ka ga Banife ya yi shekara 8, Bahaushe zo shekara 8, Gwara zo shekara 8. In an riga an gane cewa yare biyu ne kuma kamar ɗaya yana so ya samu rauni, to ai sai a zona a democratically a ce a raba. Wannan karan ku za ku zama gwamna. In kun gama shekara 8 ɗinku, mu ma za in kai wanda ya zama nashi shekara 8 in ya ga dama ya ci tsire, ya sha pepper soup. An haka gama wannan shekara 8 ɗin za a juya. To kaga ana juya tsakanin Fulani da Hausawa da suke Kano. Ba magana wai mutum ya ce wai ai saboda Fulani sun zo ne su ba 'yan Kano. Su 'yan Kano ne saboda sun riga sun ci. Mutumin da ya zo na wuri ma ya wuce shekara 100 a constitution ɗin Najeriya. Ka riga ka zama ɗan wurin. Ba za a iya tsige ka ba. Saboda muna da Shuwa Arabs ma a Borno. Za ka je ka ce saboda su 'yan Chad ne ba za su koma Chad ɗinsu. Suna nan su 'yan citizen ɗin Borno ne. Haka kuma Fulani da din da Fulatani ya zauna ya kafe ya zama ɗan gari. So zama za a yi zaman sulhu, a yi sharing democracy. Amma ka bar gefe ɗaya yana mulki kuma wanda suke ganin su ne suke ma da ainihin ganin. Bahaushe yana cewa shine ainihin garin Kano ko ba, amma ina son ce Bahaushe duk da shine ainihin Kano su Katsina da su Zamfara. Kada Bahaushe ya manta cewa fa Bahaushe ya shiga sassa na Najeriya kuma yaren shi kaɗai ake a wuraren. Yanzu kamar Niger Hausa ake yi. In ka je Plateau ma Hausa ake yi. In ka je Benue Hausa ake yi kuma ba yaren Hausa ba ne a wurin. Su ma sun je Hausa ne kuma har suka ci gari. Kuma ba a faɗa da su. Kawai dai lokaci rotation ake yi. In lokaci ya yi sai ki ga an ce to Hausa su ma sun riga sun ci gari to in aka tashi gwamna su ma a basu. Kamar Nasarawa Hausa sun ci Nasarawa. Kuma ba taɓa cewa ai Bahaushe duk da ya ci gari ba ya tashi ya bar Nasarawa ya koma Kano ba. To ba za ka ce Fulani ya tashi ko kuma ce ba za a yi da su ba. Sai dai a rinka rotation. Peace ne a zauna lafiya. A rinka rotation tsakanin juna. Amma magana a ce wai ya ko wani yare da yake suna Hausa Fulani. Akwai Hausa akwai kuma Fulani. Shine daidai kuma shine ya muka sani a constitution. Saboda ko da shike a constitution ana iya margin din su ta aka rinka cewa Hausa Fulani. Ana cewa ne saboda irin zaman lafiyar da suka yi, irin abubuwan da suke yi tare. Ya kuma mutane suke furtawa suna faɗa kuma ya zo. Amma ai akwai history din yadda Hausa suka shigo Najeriya kuma akwai history yadda Fulani suka shigo Najeriya. To kuma Fulani suna ko ina ne, tun aka duba map din Najeriya Fulani suna ko ina ne suna yawo. To kusan akwai Fulanin Kano, akwai Fulanin Niger, akwai Fulanin nan, akwai Fulanin nan can. To ba zai yiwu bane a ce akwai Hausa Fulani saboda ai akwai Fulani ko ina. To menene kuma Hausa Fulani? Hausa Fulani wane yare kenan?